wallahi ka ga shi dai a kwance gabaki ɗaya ɓarin shi na hannun hagu bai yi aiki magani ku babu irin wanda ba mu nema ba amma abu ya gagara kuɗi babu wanda ba mu kashe ba amma har yanzu kake ji sannan mai gida sannan zuba wa sarauta Allah ido yanzu gefen jikin shi a shanye take a shanye yake ko motsi baya iya to a cikin magunguna wannan shi yafi komai sauki ina ba shi magani yanzu nan zai tashi kai hakuri wannan ciwon nasirin bawa Allah dan babu wani magani da zaka bashi da zai tasiri akan shi mun gaji a biya gagar babu inda bamu je ba alƙawari ne miki idan dai bai tashi ba a yanka a yanka na yarda sannu mai gida sannu amma da sharadi in dai ya warke za a ban miliyan 3 zuge kai mati kun yarda wannan da ke damuna wannan hannun na wani hagu da gabata da ba sa motsi shi ne ko damu zan iya baka miliyan 6 ya miliyan 6 Allah ya da zan baka miliyan 6 kin ga akwai wani alaji mati ya ina ba shi sannu mai gida sannu hello na samu shiga cikin gidan gani gashi ma a kwance kuma bom din tsaya mara ka bani kuɗi na ba ni kuɗi na miliyan 6 tun da lafiya ta samu. To jama'a da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon namu domin samun damar kallon sauran videos ɗinmu don na subscribe.